الصفا والمروة بين الصفا والمروة. مغرم يا صفي الروح خذ لك جرعة من زمزم، وإن كان جليبك مجروح عين الزرقاء لك بلسم. مغرم يا صفي الروح خذ لك جرعة من زمزم، وإن كان جليبك مجروح عين الزرقاء لك بلسم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيغا ودكاراتمو تشيكيوانا للتافي ميسونا مناسك الحج والعمرة والمشروع في الزيارة، ودع الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى يولفه. كما رأي واسك سني وانا للتافي مالم يا رب تاشني دومين يا كارنتر دمو ايكين هجي دا امرا دا كما عبين دا شريعة ان دا شريعة تاي امرني ازيارتا اتشكين غرم مدينة. يو زامو تاشي ان شاء الله تعالى دا فصلي نبير مالم يتي الفصل الخامس في محظورات الاهرام. wannan fasali na biyar malam ya ware shi ne domin ya mana bayani akan abubuwa waɗanda suke haramun ne ga wanda yayi harama na umra ko harama na aikin hajji ya aikata. malam yayi mana bayani masu tsayi a ciki, Allah ya saka masa da alkhairi. malam yace mahdhuratul ihram ma yumna'u minhu al-muhrim bi hajjin aw umra wa hiya thalathatun. malam yake cewa abubuwan da suke haramun ga wanda ya haraman umra ko hajji ya aikata sun kasu kashi uku ne. yace qismun muharramun ala dhukuri wal inath, qismun muharramun ala dhukuri faqat, qismun muharramun ala al inath faqat. malam yake cewa abubuwan da aka haramta ga mai ihrami na umra ko hajji sun kasu kashi uku. akwai abin da aka haramta shi wa maza da mata baki daya, akwai kuma abin da aka haramta wa maza, sa'annan kuma akwai abin da aka haramta wa mata. to sai malam yake cewa fa ammal muharrimu aw fa ammal muharramu ala dhukuri wal inath fa huwa, abubuwan da aka haramta shi ga maza da mata sune kamar haka. abu na farko إزالة شعر الرأس بحلق أو غيره لقوله تعالى ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الحدي محلة. وألحق جمهور أهل العلم رحمهم الله تعالى شعر بقية الجسم بشعر الرأس، وعلى هذا فلا يجوز للمحرم أن يزول أي شعر كان من بدنه. ما لم يكي تشيوا wato dangane da abin da ya shafi abin da aka haramta wa mai ihrami ya aikata namiji ko mace. yace an haramta wa mutum namiji yake ko mace bayan yayi harama ga umra ko yayi harama ga aikin hajji, an haramta masa ya gusar da gashin kansa, ma'ana ya aske gashin kansa ko kuma wani gashi daga jikinsa, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadiy mahilla, kada ku aske kanku har sai hadaya ya isa inda ake bukata ya isa inda za a yi hadaya din. ma'ana ana nufin sai an yi tahalluli ranan goma ga watan dhulhijja ga alhaji, ko kuma mai umra sai ya kammala ibadarsa ta umra da harami da dawafi da sa'ayi sai yayi aski, daga nan kuma zai iya aske sauran gashi a jikinsa. to amma matukar yana cikin ihrami baya halatta gare shi ya aske gashin kansa, kuma da haramta gashin kan aka yi kiyasi ya zamanto ba zai iya aske wani gashi
a jikin sa ba jumhurun maluma ma abota ilimi suka ce dukkan gashin jikin mutum gashin kayin sa ko gashin hamata ko na mara ko na wani guri dai ba zai cire a jikin sa ba saboda wato wannan ihrami da ya shiga sai malami yake cewa وقد بين الله سبحانه وتعالى فدية حلق الرأس بقوله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك ما لم يتي حقيقة ألا مدعوك كين سركي يا بينا فدية غمتمن دي أسكي غاشن كانسا سبو دفتن ألا مدعوك كين سركي دوك ودي كسن چه مرا لا فيا دي چكينكو ko kuma yana da ciwo a kayinsa to ya aske gashin kansa sai ya yi fidiya fidiyan nan shine ya yi azumi uku ko kuma ya ciyar da miskinai shida ko kuma ya yanka abin da ya shafi akuya ko rago sai malami yake cewa wa awdaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anna siyama miqdaruhu ثلاثه ايام منزون الله صلى الله عليه وسلم يا بين cewa adadin wannan kwanaki zai yi ne na adadin wuni uku wa anna sadaqata miqdaruha thalathatu asin min at-ta'am li sittati masakin sa'annan kuma abinda zai yi na ciyarwa shine zai ciyar da sa'i uku ga miskinai shida li kulli miskinin nisfu sa'in kowane miskini za a bashi rabin sa'i wa annan nuskasha shi ita kuma yanka da zai zai yanka akuya ne wal muradu asha allati tablugu sinnul mu'tabara fil hadi wanda ta cika shekarun da shari'a ta ila akari da su wajen hadaya wa takunu salimatun min al uyub al mani'at min al ijza kuma dole dabbar hadayan ta kasance ta dabbar da za a yanka a matsayin fidiya ta kunshi ta kubuta ta barranta daga dukkan aibuka da aka ambata ma'ana abinda ake nufi anan shine wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara ta da bayanin da yayi wa Ka'ab bin Ujra lokacin da yaje gaishe shi yana rashin lafiya a aikin haji Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa wanda ya kasance wato yana hali na rashin lafiya ko da wani ciwo a kansa kuma yana cikin ihrami to zai iya aske gashin kansa sai ya yi ɗayan abubuwa guda uku in ma ya yi azumin wuni uku ko ya ciyar da miskinai shida cikin sa'i uku a rabawa kowane miskini ɗaya kowane sa'i uku nan a raba shi wa miskinai shida ma'ana kowane miskini zai samu rabin sa'i ko kuma ya yanka akuya akuyar da zai yanka ta fidiya amma za ta cika sharruɗan da ake buƙata ga mai hadaya shine abin da ake nufi kuma ya nisanci aibuka waɗanda aka ambata aka ce a nisance su cikin dabbar hadaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je gaida Ka'ab bin Ujra bai da lafiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya ganshi cikin yanayi ya ce ban yi tunanin rashin lafiyanka ya kai ga haka ba saboda haka ka yi aski kana da akuya a wata ruwayar ya ce a babu ya ce to ka yi azumin kwana uku ko ka shiyar da miskinai shida saboda aske gashin kansa da zai yi a cikin aikin haji kuma yana me kuma yana mai ihrami ga kuma kansa ba lafiya saboda haka dole zai yi aski amma kuma ga abin da zai yi a gurbin aski din to sai malami yake cewa wayusamma al-ulama'u hadhihi al-fidya aw wayusamma al-ulama'u hadhihi al-fidya fidyatu al-adha wayusamma al-ulama'u hadhihi al-fidya fidyatu al-adha ina ganin kuskure ne aka yi wajen bugawa malami yace maluma suna kiran wannan fidya da suna fidyatu al-adha liqawlihi ta'ala aw bihi adhan min ra'sihi sai ake ce mata fidyatul adha to sai malami yake cewa abu na biyu cikin abin da aka haramta wa maza da mata yayin da suka yi harama na aikin haji
أكوي تقليم الأظافير أو قلؤها أو قصها قياسا على حلق الشعر على المشحور عند أهل العلم، ولا فرق بين أظفار اليدين والرجلين، لكن لو انكسر ظفره وتعذى به فلا بأس أن يقص القدر المؤذي منه ولا فدية عليه. مالم yace abu na biyu cikin abin da ya haramta ga wanda ya sanya ihrami ya aikata namiji ko na mace shine yanke farci ko yankan umba. Bai halatta mai ihrami wanda ya harama da hajji ko umra ya yanke kumbansa ko ya yanke farcensa, ba ma yankewa gaba ɗaya ba, a'a ya rage. Ma'ana idan farcen yana da tsayi zai rage shi, ma'ana ko zai raba shi biyu inda ya tsuro din, shi ma yanki ya shiga cikin yankewa. Ko ya yanke duka ko ya rage tsayinsa, duka ya shiga cikin yankewa, kuma duka haramun ne. Wannan an yi ne kiyasi akan hana aske gashin kai da aka yi bisa gazance mafi shahara cikin maluma. To sai malami yake cewa galibi idan aka ce farce ko kumba, abin da yake fara zuwa tunanin mutane shine na hannu. To sai malami ce da farcen hannu da kumban kafa da farcen kafa duka ɗaya ne, kada a yanke su wajen hukunci. Ni ce to amma sai dai da wani farce zai zamanto ya fito ya kari yana cutar da wadda yana cutar da ma'abucinsa, ma'ana mutumin da yake aikin haji ko mace ko namiji, sai kumban ya zamanto ya kari da ya karyan yana zafi wa mai shi wa mai aikin hajin ko umra, to a irin wannan yanayin ya halatta a yanke inda yake cutarwa din babu laifi. Kuma dan an yanke ba za a ce zai yi fidiya ba, la yanka akuya wala azumi wala ciyar da miskinai. Ina fata an fahimta. Malam ya ce abu na uku cikin abubuwan da aka haramta wa mai aikin haji ko umra ya yi amfani da su namiji ko na mace, akwai isti'malu tayyib بعد الإحرام في ثوبه أو بدنه أو غيرهما مما يتسل به. لحديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المحرم لا يلبس ثوبا مسه زعفران ولا ورس، وقال في المحرم الذي وقصته راحلته وهو واقف بعرفة لا تقربوه طيبا، وألل ذلك بكونه يبعث يوم القيامة ملبيا. والحديثان صحيحان. مالم يكي تشيوا حرام نيغا ماتشي كو نميجي كو ماتشي ودي حرام ايكي حاجة كو امرا يي امباني دي ترالي باين يا حرام يسن يا ترالي اتفافنسا كو اجكينسا كو اوان غولي دبان ko ya sanya ga wani abun da kamshin zai iya zuwa gare shi. Saboda me? Saboda hadithin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yarda, yace lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fada dangane da mutumin da ya sanya ihrami ko yayi harama cewa kada ya sanya tufafi wadda za'afaran ko waras ya shafa, dukkan su nau'i ne na turare. Sa'annan kuma akwai wani bawan Allah, wani sahabi yana cikin aikin hajji, sai Umar ta kada shi ya rasu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa dangane da shi, yace kada ku sanya masa turare. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace kada ku sanya masa turare? Domin shi za a tada shi ranan tashin alkiyama yana mai talbiya. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik. Yace waɗannan hadisi guda biyu, malam ya ce waɗannan hadisai guda biyu dukkansu ingantattu ne. To sai malam yake cewa fadalla hadha ala anna almuhrima mamnu'un min qurbani tayyib. Waɗannan hadisai ingantattu guda biyu suka nuna mana cewa haramun ne ga alhajin da ya yi harama ga umra ko hajji, mace ko namiji, ya yi amfani da turare ko ya kusaci turare. Sai malam yake cewa ولا يجوز للمحرم شم الطيب عمدا أو خلط قهوته بالزعفران الذي يؤثر في طعم القهوة أو الذي يؤثر في طعم القهوة أو رائحتها
ولا خلط الشاي بماء الورد ونهوه مما يظهر فيه طعمه أو ريحه مالم يايو مغانا أكان هرامني gamutumin da yayi haraman aikin hajji ko aikin hajji ko umra da ya sanya turare namiji ko na mace bai halatta ya sanya turare sai yace to amma ya halatta ga me aikin hajji ga wanda ya harama ga aikin hajji ko umra ya shinshini turare wala yajuzu afwan wala yajuzu lil muhrim baya halatta ga wanda yayi haraman aikin hajji ko umra baya halatta ga wanda yake aikin haji ko umra ya shinshini turare da gangan ko kuma a hada masa kahwa wani abu ne da larabawa suke sha wani abu ne kaman shayi amma shi ba a sa masa sugar kamar yanzu ana ganin kamar a ce wani abu kamar kofi haka shi dangi ne na abin da ya shafi waɗannan abubuwa amma kuma ana zuba shi ana sa shi a plus ana sa shi a kofi kaman shayi ana sha to baya halatta alhaji ya sanya wani abu mai kamshi a cikin kahawansa ko kuma wani abu na za'afaran wanda zai iya tasiri wajen kahawar ya zamanto yayi kamshi ko ya zamanto yayi wani abu sabanin kamshi haka kuma baya halatta a sa wani abu mai kamshi a cikin shayi wadda alhaji zai sha ko wani abu makamancin sa ko wani abu mai kamshi wanda za a sa masa a cikin abinci duka a nisanci wannan ga wanda ya haraman aikin haji ko umra kun ga a sai nisantan kamshin yana da tsanani baya halatta ya nufi turare da gangan ya shinshina ko ya sa wani abu na kamshi a cikin kahawansa ko a shayinsa ko a cikin abincin sa shine abin da malami yake nufi sa'annan kuma har yanzu malami yake cewa wala yasta'milu sabun almumassiku idha zaharat fihi ra'ihat at-tayyib wa amma at-tayyib allazi tatayyaba bihi qabla ihramihi fala yadurru baqa'uhu ba'da al-ihram liqawli aisha radiyallahu anha aw liqawli aisha radiyallahu anha kuntu anzuru ila wabis al-misk fi mafariq rasulillah sallallahu alayhi wa sallama wa huwa muhrim muttafaqun alayhi malami yake cewa baya halatta ga alhaji har yanzu yayi amfani da sabulu wanda yake mai kamshi wanda kamshin sa zai iya bayyana kamar kamshin turare baya halatta gare shi yayi amfani da shi to sai malam ya koma kan cewa kafin mutun ya sanya ihrami ana bukata ma'ana kafin mutun yayi harama ga umra ko aikin haji ana bukatan sa da wasu abubuwa daga ciki shi yasa ake son mutum yayi aski ba wai ya aski gashin kansa ba ya aske gurabe kafafe na jikinsa inda muka san dama sunna ne fitira ta yi umarni da a aske irin wannan guraren sa'annan kuma ya yanke farcensa sa'annan kuma ya sa turare waɗannan abubuwan ana buƙatar yayi kafin ya sanya ihrami yayi harama me yasa saboda kada ya bukace su bayan yayi ina fata an fahimta in yasa kafin ihrami duka zai yi su koda ya sanya tufafin ihramin a jikinsa matukar bai ce labbaika allahumma umra ko labbaika allahumma hajja ba to ya halatta yayi waɗannan ababe saboda su ma waɗannan izari da rida'in kamar tufafi ne bambancin wanda ya sa su haka kawai da wanda ya sa su da niyan aikin haji shine cewa da zai yi labbaika allahumma umra ko labbaika allahumma hajj ko labbaika allahumma hajj ko labbaika allahumma umra to daga zaran kai talbiyan nan to ba za ka yanke farce ba za ka yanke gashi ba za ka sanya turare ba to amma turaren da mutum ya sanya a jikinsa ko a jikin ihraminsa kafin yayi haraman aikin haji ko umra to idan kamshin wannan turaren ya zamanto ya saura a jikin mutum bayan yayi harama to wannan ba zai cutar da shi ba saboda nana Aisha radiyallahu anha ta ce na kasance ina ganin guraben turare a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi harama wannan hadisi kuma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito
تشي كنت أنظر إلى وبيس المسك في مفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم ناكسن شيء إنا غنن واتو علامو نقرى بنت راري أقبان منزون الله صلى الله عليه وسلم يهو تنا غني في مفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا حديثي بكاري دا مسلم سكر ويتوش وسيما لم يتش أبو نهدو شكين أبو بوان دا سكي حرام غا مي أيكين هاجو كومي أمراني ميجو كومتش يتش أقد النكاح لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا ينكه المحرم ولا ينكه ولا يخضب رواه مسلم cikin abin da aka haramtawa mace ko namiji wanda yake ihrami na hajji ko umra shine ba zai daura aure ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba zai yi aure ba kuma ba zai aurar ba kuma ba zai nemi aure ba wannan hadisi muslim ya ruwaito shi ba zai daura aure ba ba zai yi aure ba ba zai aurar ba ba zai nemi aure ba malam yace fala yajuzu lil muhrim أن يتزوج امرأة ولا أن يعقد لها النكاح بولاية أو وكالة بايا هلتا جميع إهرامي يا أولي ماتشي كوية أورا أولي ما وتمتشي كوية زما وكيل ونمجي كوية زما ولي وتمتشي ودن ننجوك باسا هلتا ولا يخطب امرأة حتى يحل من إهرامه كما بايا هلتا ينيمي وتمتشي har sai ya kammala aikin sa na hajji ko aikin sa na umra sai malami yake cewa wala tuzawwaju almar'atu wa hiya muhrima mace baya halatta ta yi aure alhali tana cikin me alhali tana cikin ihrami tana cikin ma'ana ihrami tana cikin ibadar umra ko hajji sai yake cewa wa aqdun nikah hal alihram fasidun ghayru sahih auren da aka daura cikin ihrami ma'ana mijin yana cikin ihrami ko matar tana cikin ihrami ko wanda yake cikin ihrami ya daura auren baya inganta matacce ne li qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun saboda fadin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk wanda ya aikata wani aiki wanda ليس عليه امرنا با مو مكا تي ايكتا ايكن با فهو رد وانا ايكي دا ياي دوك دا ياي ا متسيين اديني اما با زان ا كربا با زان ا ميلا ماسا دا وانا ايكي ناسا ابو نبيار cikin abubuwan da ba sa halatta ga mai aikin hajji namiji ko mace ko mai umra shine al mubasharatu li shahawatin bi takbilin aw lamsin aw dammin aw nahwihi li qawlihi ta'ala فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج ما لم يكي تشيوا بايا هلتا غا ابين دا يشافي واتو ود يي حرما غا ايكين حج كو ايكين عمره يكسانچه يا فيسكانچي ماترسا دا سنباتا كو يشافي جكينتا دا شعاوا كو كوما يزمانتو يا ماتسي تا اجكينسا da sunan sha'awa waɗannan duka ba sa halatta ya je ya fiskance ta da sha'awa ya sumbace ta ya shafi jikinta ya manna ta a jikinsa duka wannan ba sa halatta li qawlihi ta'ala saboda fadin Allah madaukakin sarki faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj duk wanda wato ya kama abin da ya shafi aikin hajji to babu abin da ya shafi maganganu na batsa babu fasikanci babu kuma jidali ko musu maras fa'ida cikin abin da ya shafi aikin hajji sai malami yake cewa wa yadkhulu fi rafthi muqaddimatul jima' kat takbil wal ghamz wal muda'abati li shahawatin malami yake cewa yana daga cikin abin da yake arrafath shine duk wani abu da yake shimfidi na jima'i kamar sumbanta ko mutum ya matsa mace a jikinsa ko kuma yayi wasa da ita wasa na sha'awa duk waɗannan ababe ba sa halatta to sai malami yake cewa wala yahillu lil muhrimi ay yataqabbala zawjatahu li shahawatin aw yamussuha li shahawatin aw yagmuzuha li shahawa aw yuda'ibuha li shahawa
ولا يحل لها أن تمكنه من ذلك وهي محرمة باي ما لم يش باي حالتا غمتمن دي حرمة أنا أيكن حج كون عمرة يسن باچ إيالين سا دا شعوة كو يشافي جكين تا دا شعوة كو يمنى تا جكين سا دا شعوة يمنى تا جكين سا دا شعوة كو ييوا سا دا إيتا دا شعوة سأن ننكم إتما باي حالتا تاسن ينا چكين إهرامي تنا چكين إهرامي ya zamanto ta bashi dama wadda yayi mata haka hakan zai bata musu aikin haji baki daya malami yake cewa wala yahillu an-nazar li shahwatin aidan li'annahu yastamti'u bihi kal mubashara bai halatta mutun ya kalli mace kallo na sha'awa domin zai ji dadi sai ya zamanto kamar ya sumbace ta ne ko ya zamanto kamar ya taba jikinta ko wani abu makamancin haka sai malami yake cewa wato duk waɗannan ababe haramun ne ga abin da ya shafi mai harama na aikin haji to abu na gaba malami yace abu na shida cikin abin da yake bata aikin haji ga mace ko namiji shine aljima saduwa da mace ana cikin ibada na aikin haji liqaulihi ta'ala فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج سي مالم يتش اي الرفث انا نفين الجماع شيني سادوا ومقدماته ده كما ابين ده يكي شمبدي نا سادوا سي مالم يتش والجماع اشد محظورات الاهرام تاثيرا على الحج واتو سادوا ده متش ايكن حجي shine mafi girman abinda mai aikin haji zai aikata wanda aka hana shi mafi girman abinda mai aikin haji zai aikata cikin aikin haji wanda aka hana shi kuma yana da yanayi guda biyu ma'ana yanayi guda biyu shine kamar yadda malam zai ambata zai yaya yake yaya saduwa da ita yake daga lokacin da aka yi harama yawmu tarwiya kafin zuwa ranar sallah goma ga wata ya sadu da ita wannan yafi muni sa'annan kuma shine kuma hali na farko hali na biyu shine bayan ranar sallah zuwa su kammala aikin hajjin su ya sadu da ita shine yanayi na biyu wannan yanayi guda biyun kowanne da hukuncin sa yana aikin haji da shi da matarsa ya sadu da ita kafin ranar sallah ga hukuncin sa ya sadu da ita bayan ranar sallah kafin ya daga ranar sallah kafin ya kammala aikin haji kuma kowanne da hukuncinsa muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda muka faɗa na daidai cikin wannan majalisi namu Allah ya bamu ladansa abinda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana sai Allah ya kai mu haɗuwa na gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh